wannan yana cewa ya ustaz kunta bi ghairi jawaz at-tahajjud fastadanta bil hadith aw bi ahadith yace to me zan ce akan azumin annabi Dawud alaihi salam wanda aka ce yana miƙa wani sashin dare ya zauna wani sashin a ai dama na daya dai me wannan tambayan waya ce na ce tawajjudi bi halabi in bi halatta ba ni ban ce tawajjudi bi halatta ba ban taba cewa haka ba amma abinda nake cewa kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi tahajjudi ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi tahajjudi ba in muka fahimci tahajjudin da muke yanzu kaga nan ma matsalar musala din kaga ana cewa manzon Allah bai tahajjudi ba din me din karamin karatu zai zo ya ce bayan Allah ya ce wa minal layli fa tahajjudi bi nafilatan laka kana nufin bai amsa wannan umurnin na Allah ba to kai ka san ba haka nake nufi ba ko idan da nake nufi bayan an yi tarawih an kidar a zo kuma ai wata sallah daban da sunan ta tahajjudi manzo Allah bai haka tarawih ita ce tahajjudin ta manzo Allah ba wata sallah daban tarawih wata daban tahajjudi wannan kam mafi yawan abu muka yi tawazu'u mu ce karatun mu bai kai ba ko kila a gaba ko kila a gano wannan kam wallahi duk karatun mu duk karatun mu ba zai iya samu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata sallah daban tarawih ya dawo yayi wata daban sunan ta tahajjudi ba babu wallahi ko da hadisi wahi ba wai da'ifi ba ko wahi sai dai mawdu'i shi ya kirkira yau ya wada'in hadisin ya kawo shi amma komin raunin hadisi ba wannan hadisi komin raunin sa ba magana ingantacce ba komin raunin sa ba wannan hadisi inda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallan tarawih sannan kuma ya dawo kuma yayi sallan tahajjudi ita tarawih ita ce dai tahajjudi ba wani bambanci illa a cikin ramadana ana kiranta tarawih abin da yasa ake kiranta tarawih in yayi raka'a hudu yayi biyu yayi biyu yakan zauna sallallahu alaihi wasallam ya dan jima to wannan tarwiha wato abin da ake nufi tarawih kenan tarwiha wannan a zauna a dan huta tsakanin hudun farko da hudu na biyu to shine ake ce kiran sallar da suna tarawih amma ita ce dai tahajjudi ita ce qiyamul layl din ita ce qiyamul ramadana din sallah daya ce ina fata mun gane amma dan yanzu ka zo ka kirkiro wata sallah ce kira da tahajjudu ta sanniyan wancan sallar da Allah ya yi manzon Allah mun yi minal layli fata ajabi na bi latalaka bai mai da manzon Allah ya yi wannan abin kai da kake yi yanzu ba ina ba zan mun fahimta bai mai da abin da kake yi yanzu manzon Allah ya yi ba amma ban ce ba kyau kalmomi biyu daban-daban ne ba na cikin masu ganin duk abin da manzon Allah bai yi ba shikenan ya zama ba kyau a'a ni ba haka nake fahimtar karatu ba amma akwai wani abu da ake ce ma ilzamul khasmi kai ma khasamu hujja da irin hujjarsa dukkan wanda suke yada sallan tahajjudi suke kira zuwa gare ta suke kare ta suke dagewa sai an yi dukansu su ne masu cewa da an zo da abu ce manzon Allah bai yi ba dan haka bid'a ne dan haka bata ne dan haka ba za a yi ba in ba a hankali ma su ce kafirci ne saboda kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar saboda haka fi an-nar to in kana kan wannan ka'ida ba wai magana dan kaza akan ce ai manzon Allah da yana yi daga baya sai ya ga sahabbai suna yi sai ya bari dan kuma tarawih ake magana wannan tarawih ake magana ita ce dai tarawih ita ce wancan manzon Allah da yana yi da ya ga sahabbai suna yi da yin sa ya daina to bayan kuma an kidar da tarawih a dawo ai wata to wallahi wallahi ba inda mutum zai samu hujja daga aikin manzon Allah ko sahabban manzon Allah ba su taba yi ba ko da rana ɗaya a tarihi ko da hadisin ya rauni babu shi ina fatan mun fahimci wannan amma kuma jinda duka wannan ban ce ba kyau dan ni a wajena zai yiwu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai abu ba sahabbai ba su yi ba idan ba a ga illa cikin abin ba sai a yi shi watan da tahajjudi da maulidi a fi daya ne dari da sallah
wannan kawai shine gurin da nake so in gangara in isa da tahajjudi da maulidi duk hujjan da za a kafa matahajjudi to wallahi in riga maulidi ya sa wannan rigan daram zai zauna masa duk wata hujja da zaka kawo ka kaba ka kare tahajjudi to wannan hujjan mai maulidi ya huta ka kare mashi kayansa da wannan hujja wannan shine kawai magana amma ni ban ce wai tahajjud ba kyau ba aya ban ce tahajjud ba kyau ban ce tahajjud ba kyau ba amma tahajjud yana da kyau yana da kyau amma manzon Allah bai yi ba sahabban manzon Allah ba su yi ba in suka yi daya shine tarawih to shikenan shine sallan da suke yi kuma je nayi bayani yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi shi sai na rasulullah in ya fara tun farkon dare sai gari sai alfijir yake sai dai yakan zauna ya huta in a ramadana in ba cikin ramadana bane kuma yakan dani kwanta irin inda mata namu ainaye wala inamu kalbi dinna amma cikin ramadana ba ma ya kwanciya sai dai ya zauna bayan yayi raka'a hudu watan yayi awa uku da wani abu yana sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna ya dan huta sai kuma ya tashi sai ya kara kawo wasu awa uku ana sallah raka'a hudu kuma wanda nace kowace raka'a yana minti 40 a ciki to in ya ida to waɗannan raka'a takwas sai ya shafa iki ya wuce wannan shine tarawihin manzon Allah kuma shine tahajjudin sa kuma shine kiyamu ramadanin sa ina fatan mun fahimta wannan shine matsalar Allah ya gane da amma ni ban ce tahajjud bai halatta ba dan ne zan ce tahajjud bai halatta ba ni ban ce tahajjud haramun bane ko makruhi duk ban ce ba amma dai manzon Allah bai yi wato ina kafa hujja da irin yaran masu amfani da wannan yaran shine manzon Allah bai yi ba sahabbai ba su yi ba to da haka bid'a ne to in dai a irin wannan yaran ne to babbar bid'a kenan tahajjud